halin 'yan matan Saudiya. Sauti daga Studio Villa. Halin 'yan matan Saudiya, a yau na taho da niyya zan bayyana dukan labari. Da farko dubin salati ga ma'aiki aban su fati, kan mu zo yayo wa fati, Allah ka tsare mu dukan shari. Dani da budurwa ta binta ƙauye mun yi makaranta, ajin mu guda ni da binta, kwatsam na ji sabon labari. Ta zo mini ƙasƙar da murya ta ce mini Abdul na shirya, ni yau ne zan tafi Saudiya, habibi na kai mun uzuri. Na faɗi na suma akan titi, a gefe da mai aikin fenti, na fata jikina da fenti, hakika na je injuri. Ta fice anan ta bar ni, ciwon da na ji babu muni, ni ɓatin raina ta bar ni, a zuciya shi ya yi min tauri. Da na farka sai na ga wasiƙa, a cikin ta rubuta mai suna ba na yi shakka, tafiya ba ta sa in barka, a gare ni masoyi kai uzuri. Na ce mata binta ina son ki, na ce mata binta ina son ki, ki riko da amana na baki, karke mini juyi na mulki, in kin haka na san na ci gari. Mana da ta je Saudiya ta waye, sai take mini kallon ɗan ƙauye, na ce mata ni ma na waye, ki bar kallo na asuri. Watan wata rana ta shirya ta yi niyya ta bar Saudiya, ta biya su da matan Saudiya, a wurin yara na da labari. Kawai na da ta zo gidanmu, habaliliyan gidanmu, ya kira ta budurwar yayanmu, na jiyo shi na gyaran zaure. Na ce mace kai lilin abba, ta home komin kankan ba, ira kafin magariba, mu je mi hutu a zaure. Ya ce yaya na Hamida da ruwa yau ka wanke dauda, binta ta min kyautar soda, wata binta ta yi maka alkhairi. Da ta ji ni ta zo ta rage murya, ta ce mai suna na shirya, a yi mana aure na shirya, masoyi kai ne alfahari. Na ce mata aure an kare, ne ka gida na mun tare, da ni da amarya ta laure, zaman mu muna yi a tsari. Na ce Abdul ka ji tausayi na ha, ya ce Abdul ka ji tausayi na, ko da a gidan wata zan zauna, na yarda da kai ne mai sona, kai ne a gare ni cikon buri. Halin 'yan matan Saudiya. Sauti daga Studio Villa.